بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم أما بعد تنبيه منين جنشكي ودن دا أكيد أهل السنة والجماعة تجنو أكنسو أكيد دا صور اللمر الديني ما أصول أهل السنة والجماعة في العقيدة وسائر أمور الدين أمسا كايد أهل السنة والجماعة أكيد رسول دا والسنحك أنا لمر الديني إتتي تكي كريكو دا لتافن الله دا سنر منزن الله صلى الله عليه وسلم دا كمريكو دا أبن دا خليفو في شريا يوسك كنسان شريا دا سنة wannan kuma saboda fadin Allah ta'ala kace in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni wato ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai so ku da kuma saboda fadin Allah ta'ala wanda ya biyayya ga wannan manzo to hakika yayi biyayya ne ga Allah wanda kuma ya juya to lalle ba mu aiko ka akan su mai kiyayewa ba da kuma saboda fadin Allah ta'ala kuma duk abin da wannan annabin yazo muku da shi to ku karba ku yi riko da shi kuma duk abin da ya hane ku to ku hanu wannan aya kuma duk da cewa ta zo ne tana magana akan bayanin rabiyar ganimomi duk abin da annabi ya raba ya baku ku karba sai dai ayar ta fi dacewa da sauran lamurin shari'a kenan duk shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da ita ku yi riko da ita in ya hane ku kuma ku hanu kuma da saboda fadin annabi sallallahu alaihi wasallam ko saboda ya kasance yakan yi huduba ga mutane a ranar juma'a sai ya ce amma ba'du bayan haka lalle mafi alherin zance shine littafin Allah kuma mafi alherin shari'a ita ce shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma fiya sharrin lamura su ne kirkirarrun su kuma dukkan kirkirarre bid'a ne kuma kowace bid'a bata ne da kuma saboda fadin sa sallallahu alaihi wasallam ina horon ku da riko da sunnata da kuma sunnar khalifofi na shiryayyu masu shiryarwa a bayana sai ku yi riko da su ku kame su da turamin hakora kuma ina muku kashe din fararrun lamura domin kowane fararre bid'a ne kuma kowace bid'a bata ne nasoshi akan wannan lamari suna da tarin yawa don haka hanyar ahlus sunnati wal jamaa da manhaji da salon tafiyar su ita ce cikakken riko da littafin Allah da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sunnar khalifofi shiryayyu masu shiryarwa a bayan sa kuma yana daga cikin hakan lalle ahlus sunnati wal jamaa suna tsayar da addini ba su rarraba kan jama'a a cikin sa suna masu koyi da fadin Allah ta'ala ya shar'anta muku addinin da yayi wasici da shi ga Nuhu da abin da aka yi wahayin sa zuwa gare ka da abin da muka yi wasici ga annabi Ibrahim da Musa da Isa cewa ka tsayar da addini kada ku tsayar da addini kada ku rarraba a cikin sa don haka ahlus sunnati wal jamaa ko da an samu sabanin fahimta a tsakanin su a irin masalolin nan da ya halasta a yi ijtihadi to lalle irin wannan sabanin baya sanya a samu sabani a zukatan su a samu rarrabuwa a zukatan su a'a zaka same su suna hade suna son juna duk da bambancin fahimta da aka samu a tsakanin su wallahu a'lam.